شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان yana tada kayansa domin tafiya. Yaya magabata na kwarai suke yi a lokacin da Ramadan ya zo karshe? Magabata na kwarai sun kasance suna wata 6 kafin Ramadan, suna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya nuna musu watan Ramadan. Sannan bayan sun yi azumin watan Ramadan, suka dauki wata 5 din baya, suna roƙon Allah da ya karba musu ayyukan da suka yi a cikin Ramadan. Idan Ramadan ya kare, sukan kasance cikin damuwa da kunci da bacin rai saboda taraddadin ayyukan da suka yi. Shin yaya suke? Sun yi abin da ya kamata ko kuma dai tukunna? Umar dan Abdulaziz, Allah ya kara masa yarda, ya fito ranar Idi, ranar karamar Idi, a cikin hudba yake cewa ya ku taron jama'a, kun yi azumi na kwana 30, sannan kun yi tsayuwa na dare 30. Yau kuma kun fito ranar Idi domin ku roki Allah subhanahu wa ta'ala da ya karba muku ayyukanku. Cikin magabata an samu waɗanda ranar Idi sukan shiga ɓacin rai da har yakan nuna a fuskarsu. Idan aka tambaye su, aka ce musu yau fa ranar farin ciki ce da ranar murna, ranar Idi ce, sai su ce yaya za mu yi farin ciki da murna bayan an umarce mu da mu yi aiki, mun kuma yi aikin ba tare da mun san cewa aikin ya karɓu ko bai karɓu ba. Abdullahi dan Masud ya kasance yana cewa wanda aka karɓa mishi ayyukan shi, to za mu taya shi murna, wanda kuma ba a karɓa mishi ayyukansa ba, za mu yi mashi ta'aziyya. Sai ya ce, ya ku waɗanda aka karɓa muku ayyukanku, murna ta tabbata gare ku, ko kuma muna taya ku murna. Waɗanda kuma aka dawo muku da ayyukanku, wato ba a karɓa muku ayyukan naku ba, Allah ya warkar da ku. Wannan shine kaɗan daga cikin halin da magabata suka kasance suna shiga a lokacin ƙarewar watan Ramadan. Ya ke ‘yar uwa, me kika tanada, me kika aikata a cikin wannan wata mai albarka? Shin ayyukan kike yin su haka kawai, ko kuma dai kina bin bayan su da addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa? Mu tabbatar da cewa bayan mun yi aikin, mun roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa. Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il ginin ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala suke yi, amma suna yi suna roƙon Allah da ya karɓa musu aikinsu. Saboda haka duk abin da muke, mu dinga roƙon Allah da ya karɓa mana ayyukanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu, ya yarda da mu, ya yarda da ayyukanmu. Allahumma ja'alna min alladhina yasma'una al-qawla fa yattabi'una ahsana, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.